Yanda za ku yi amfani da WhatsApp Business domin bunƙasa kasuwancinku. A bidiyo na baya na yi bayani akan amfanin WhatsApp for Business. A wannan bidiyon kuma zan koya muku yadda ake amfani da WhatsApp Business. Ba tare da ɓata lokaci ba, bara mu shiga cikin bidiyon. Bayan kun yi downloading WhatsApp Business, za ku duba saman screen ɗinku za ku ga ɗago guda uku, sai ku danna shi. Sai kuma ku danna Business Tools. Su ne abin da suka bambanta normal WhatsApp da kuma WhatsApp for Business ko kuma WhatsApp Business. Kamar yadda na yi bayani a bidiyo na baya, in ba ku kalla ba, zan ba da shawarar gwara ku tsaya a nan, ku je ku kalli wannan bidiyon sannan sai ku dawo ku ci gaba. In kuma kun kalla, mu je zuwa. Sai a danna Business Profile. Shi Business Profile amfaninsa shi wurin da za ku iya sa sunan business ɗinku lokacin da kuke buɗewa kuke rufe business ɗin, da link ɗin website na business ɗin, sannan za ku iya sa adireshin ofishinku ko kuma shagonku a wurin. Misali a nawa, gashi a nan na sa logon business ina na Megapixel Multimedia, sannan kuma aka ɗan yi ƙasa kaɗan za ku ga sunan nan inda na saka sunan business ina Megapixel Multimedia Limited, sannan kuma nan ƙasa irin harkokin da muke tafiyarwa a Megapixel. Misali ga digital marketing, ga photography, ga videography, ga graphic design, ga kuma website development da kuma software development da muke yi. Sannan nan kuma category ɗin business ɗinku, ni a nawa na sa professional services. Sannan nan ƙasa kuma business address, shi ma'ana adireshin business ɗinku. Ni da yake na komai akan yanar gizo nake yi, ba na buƙatar office. Sannan nan ƙasa kuma ga ranakun da nake buɗewa, sannan kuma ga lokutan da nake buɗewa kuma nake rufewa. Daga Monday har Sunday ina buɗewa ƙarfe 9 na safe zuwa 6 na yamma. Sannan nan ƙasa kuma sai na sa email ɗin kamfani na. Sannan nan ƙasa kuma a nan kuma na sa website ɗina na kamfani na, info@megapixel.com.ng. Na biyu kuma catalog, shi kuma amfaninsa za ku iya ɗaukan hoton abin da kuke siyarwa, sunansa, farashinsa da kuma ƙarin bayani a kansa. Misali a nan kun ga inda za ka sa hoto, ga inda za ka sa suna da farashi da kuma ƙarin bayani. So amfaninsa dai in ka gama yin wannan ka haɗa abubuwan da kake siyarwa duka, za ka iya ka tura wa customers ɗinka ta WhatsApp. A maimakon ku ta sanda musu hotuna kuna wannan kaza ne, wannan kaza ne, already in ka riga ka haɗa shi a nan wurin, ba ruwanka da wannan, sai dai kawai ka ɗauki catalog ɗin duka sai ka tura. To customer zai ga komai da komai a bisa tsari da ma'ana, zai ga hoto, zai ga suna, zai ga farashi kuma da ƙarin bayani akan abin da kuke sayarwa ɗin. Amfanin catalog kenan. Sannan na uku kuma greeting messages, shine yake yi wa sababbin customers sannan ku da zuwa. Wannan message ɗin ku ne za ku tsara shi yanda duk wanda ya muku sending message na hello ko hi ko salamu alaikum, shi kuma WhatsApp for Business zai tura shi automatically, ba sai ka tura ba. Misali a nawa, in kuka duba kuka gani a greeting message ina, duk wanda ya mun message yanzu zai ga an ce masa thank you for contacting Megapixel Multimedia Limited. Please let us know how we can help you. Na hudu kuma away message, shi amfanin away message shine in baka nan online, in mutum ya tura message a maimakon a bashi yana jira, ka san wani lokacin customers ba sa son jira, to a maimakon customer ya tsaya jira, shi WhatsApp for Business muddin aka ma message in baka nan online, zai tura wannan message ɗin da ka tsara na cewa in baka nan ga abin da zai dinga tura mutane automatic. Misali ana in bana online, in aka tura min message maybe kamar a ce daga karfe 6 haka na yamma da na sa lokacin tashi na, in aka min message zai ce ma thank you for your message, we are unavailable right now but we will respond as soon as possible. Ma'ana ba ma kusa yanzu, amma duk sanda muka dawo online za mu yi ma message. Na biyar kuma quick replies, mafi yawanci in ana hurɗa da kwastomomi da yawa, tura saƙo ɗaya bayan ɗaya yakan yi wuya, amma da quick replies in za ka na cewa mu customers ɗinka ka gode Allah sanya alheri, a maimakon kowane customer ka je ka rubuta masa na gode Allah saka da alheri, in ka sa na gode kawai a wajen quick replies ɗinka sai ka sa, in ka sa na gode quick reply ɗin zai ƙara sama shi duka. So duk customer da ka je ka cewa na gode, kana danna enter zai kuma tura masa cewa na gode Allah ya saka da alheri. Kaga ya rage ma ba sai ka rubuta na gode Allah ya saka da alheri ba daga farko har ƙarshe, kuma ɗaya bayan ɗaya kai ta rubuta wa mutane, saboda mai abin da gajiyarwa wani lokacin in kana hurɗa da mutane da yawa.
Misali a nawa duk inda na sa thanks zai rubuta min thank you for your business, we look forward to working with you again. Ma'ana ina godiya da wannan business din, sannan kuma ina fata mu yi business nan gaba. Sannan kuma label shi kuma amfaninsa yi wa kwastomomi shaida, ka bambance wani customer daga wani customer. Misali kaman a nawa in na sa blue color din yana nufin sabon customer, ma'ana new customer. In na sa yellow yana nufin new order. In na sa jannan yana nufin pending payment, wato mutum bai biya ba tukunna. Sannan in na sa wannan purple din yana nufin mutum ya biya. In kuma na amfani da green wanda yake kore yana nufin order complete, an riga an gama, mutum ya karbi kaya sannan kuma mun karbi kuɗin mu. Sannan nan ƙasa kuma ɓangaren talla ne. Ta nan WhatsApp for business in ka zo nan ƙasa za ka ga an sa advertise on Facebook. Ma'ana za ka iya dannawa sannan ka ɗora tallanka a Facebook. Misali abinda ka sa a catalog ɗinka, daga nan WhatsApp in ka saka tallan, mutanen da suke kan Facebook ne za su ga wannan tallan, za su ga farashinka, za su ga komai da komai naka na kan business ɗinka. Nan da aka sa Facebook and Instagram, a nan za ka iya ƙara pejinka na Instagram da kuma na Facebook a wannan wuri, amfaninsa kenan. Sannan nan wurin short link, amfaninsa za ka iya haɗa link da mutane, za ka iya tura mutane daga sun yi kliki za su zo kan number ka. Kun san group ana amfani da link wurin inviting mutane cikin group, haka shi ma wannan za ka iya amfani da link ka yi inviting mutum ku yi chatting kamar ka tura masa number. In bidiyon ya taimake ku ko yaya ne, kar ku manta ku yi subscribing a YouTube channel ina kuma ku yi following ɗina a Instagram.